الله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah don ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala zamu ci gaba da tafsiri ni da aran ma kuma ƴan uwa suna sauraron mu daga kafofin watsa labarai yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na biyar a wannan wata na Ramadan Hijira shekara ta 1441 insha Allahu ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana bayan wannan annoba. Allah ta'ala ya taimake mu ya nuna mana karshenta mu samu aminci da kuma haduwa muna tafsiri gaba da gaba kamar yadda aka saba. Bil hakika ba dadi ko mu a zukatan mu ka zauna kana wa'azi kai kadai ba masu sauraro ko baka ganin su in akwai sauraron sai dai zama ta kafofin watsa labarai ko kuma ta hanyoyin sadarwa na zamani to amma na ala ayyi halin a matsayin mu na musulmai dukkan wani abu idan yazo da jaraba haka muke karban sa so tunda likitoci sun bada shawarin haka kuma dokokin hukuma ya ce ai haka to abinda addini ya karantar da mu shine mu yi biyayya zuwa ga abinda masana suka fada mu ba likitoci bane so wajibi ne kowanne mutum a field din sa in ya bada shawari a mutunta masa a saurare shi wannan yana da matukar muhimmanci wannan yasa muka yi hakuri da halin da muka samu kanmu amma muna addu'a Allah ta'ala ya kawo mana karshen wannan annoba da wannan fitina bukatun mu na alheri Allah ta'ala ya amsa mana kuncin rayuwa da ake ciki a waɗannan kwanaki a wurare da yawa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana Allah ta'ala ya sa al'umma kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci waɗanda kuma Allah ta'ala ya ba su amana suke rike da baitul mali wajibi ne a waɗannan lokaci a kare kyautatawa talakawa wajen abin da za a ci da abin da za a sha mu kuma abin da Allah ta'ala ya kaddara iso gare mu a matsayin mu na talakawa mu gode wa Allah mu yi appreciated din sa wajibi ne kowa ya kyautata wa dan uwansa a cikin halin da aka samu kai muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba Allah ta'ala ya saka mana da gidan aljanna tare da dukkan iyayen mu da malaman mu muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana zama a gidan aljanna tare da iyalan mu da iyayen mu da malaman mu gaba daya muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dukkan albarka da ake samu a watan Ramadan Allah ta'ala ya ba mu ya ba wa kasar mu Najeriya ya kuma ba wa al'ummar mu a duniya dukkan wani sharri ko bala'i da Allah yake daukewa albarkan wannan wata muna roƙon Allah ta'ala ya dauke mana shi
kamar da aka saba an samu karin kafofin watsa labarai da suke isar da wannan sako a duka darasi hudu da muka yi ana samun kullum wasu sabbin kafofin watsa labarai da wasu bayin Allah da muke kyautata musu zato suke neman aljanna suke yi Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna jiya mun tsaya akan tasha na 44 da ke sa wannan tafsiri a yau an samu wasu bayin Allah sun dauki nauyin kari guda uku ya zama muna da tasha 47 a kowane rana da ke sanya tafsiri banda kafofin sadarwa na zumunci na 45 akwai honorable ahmad wadada aliyu sarkin yakin kefi ya dauki meloni fm 95.9 kefi nasarawa state ina ga wannan aminin aramba ne sosai aminin aramba ne Allah ya biya shi da gidan aljanna Allah ya tsunduma shi a aljanna na 46 akwai Wisal TV hukumar gudanarwa na Wisal TV sun dauki nauyi shi na honorable wadada na kefi din daga 11 zuwa 12 ne na rana hukumar Wisal TV kuma daga karfe 6 zuwa 7 ne na yamma wato tsakanin lokacin buɗe baki Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna sai kuma wata baiwar Allah daga Jalingo ta dauki nauyi a radio AM na Gotel Yola Adamawa daga karfe 11 na dare zuwa karfe 12 na dare dukkanin su Allah ya tsunduma su a gidan aljanna bukatun su na alkhairi Allah ya biya musu mu ma bukatun mu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana gaba daya Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya bayan ga wannan sai tambayoyi da suka sawwaka ba laifi mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyi kamar yadda aka saba gabanin karanta tambayoyi akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan kuma dattawa kuma iyayen al'umma Sheikh Muhammad Abdul Wahab Abdullah Imam Ahli Sunnah wal Jama'a hafizahullahu ta'ala jiya gabanin dare kwanciya nake samun labarin Allah ta'ala dauki rayuwar iyalinsa malama Halima Shitu wacce take malama ce mai karantar da musulunci a jihar Kano mai tafsirin Qur'ani mai karantar da mata al-hazai da makamantansu muna aiki da wannan dama muna isar da ta'aziyya zuwa ga shi Sheikh Abdullah Abdul Wahab Abdullah da ƴaƴanta da kuma ƴaƴansa gaba daya da al'ummar jihar Kano gaba dayan su cewa Allah ta'ala ya gafarta mata Allah ya jikanta muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinta kuma Allah ta'ala ya sa can din yafi nan a gare ta Allah ta'ala ya sa can yafi nan Allah ta'ala ya sa can din yafi nan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bawa al'ummar Kano da shi shehi da kuma iyalansa hakurin wannan rashi muna karanta ta'aziyya da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum ina kuma isar da ta'aziyya zuwa ga daukacin al'ummar musulmai dake amfanuwa da ilimin da ko iyalansu ke amfanuwa da iliminta cewa Allah ta'ala ya bamu ladan hakuri akan wannan babbar rashi din Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu bayan ga wannan sai tambayoyi abin da ya sauka kamar da na fada kawai abin da aka tsinta da tambayoyi ake kawowa na amsa ba zai iya yiwa amsa ko da kashi 5 ko 10 cikin 100 tambayoyi din ba so da haka duk wanda bai ji amsa ba yayi hakuri watakila a gaba idan tambayar ta iso gare ni za a amsa tambayoyin da suke zuwa a kullum sun fi karfin abin da za a iya amsa su a rana ɗaya don haka sai ai hakuri da abin da ya sauka zan kuma rika takaita bayanai in ba zama dole ba wajen amsawa don a rika samun amsa akalla uku ko hudu ko abin da ya kama da wannan to wannan tambaya da aka kawo shine assalamu alaikum malam wa alaikum assalam malam don Allah menene hukuncin jika jiki da ruwa a cikin azumi saboda tsananin zafi da mutun yake ji akwai magana da imam Ibn Qudama rahmatullahi alayhi a cikin Al-Mughni juz'i na 3 namba na 18 iya cewa halal ne mutun ya jika jikinsa da ruwan sanyi yana azumi dan ya rage sanyin ba kokanto akan wannan saboda yin wanka ma ai halal ne azumi kuma shi ma wankan jika jiki ne amma mutun ya dauki wani abu na daban da zai sauƙaƙa mar azumi ko tawul ya jika shi da ruwa ya dora akan sa dan saukin azumi babu laifi wannan yasa Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi buɗe babi sukutun da guda babu ihtisali sa'im sannan kuma da ƙara cewa balla ibn Umar thawban fa alqahu ala nafsihi wa huwa sa'im Imam al-Bukhari rahimahullahi cikin litafin sa na al-Jami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadith Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi sahih al-Bukhari
a wannan littafi ya buɗe babi da cewa babin halastin wankan mai azumi. Kuma baya ga haka Ibn Umar ya ɗauki wani tufafi kamar tawul ya jika sai yana ɗorawa a kansa da zafi ya yi tsanani a lokacin yana azumi. Wannan ke bayyana ya halatta a yi. Anas ibn Malik radiyallahu anhu shi ma yana aikata haka yana azumi. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu shi ma yana cewa at-tabarrud lisa'in la ba'as, shine mai azumi ya riƙa jika jikinsa babu laifi akan haka. To don haka dukkan abin da zai wahala rage wahalan azumi kamar fanka ko AC ko ɗaukan wani tsumma a jika a rikin da ruwan sanyi ana shafawa a jiki don a rage wahala babu laifi akan haka ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗannan ayyuka ne na alheri idan na yi za su iya saduwa zuwa ga mahaifana da suka rasu da sauran 'yan uwana musulmai waɗanda suka ko riga mu gidan gaskiya. Ayyukan da ake so a riƙa yi wa mamaci idan ya rasu suna da yawa. Akwai hadithi na Ibn Majah rahmatullahi alaihi, hadithi na 204 da ke cewa inna mimma yalhaqu almu'min min amali wa salatihi ba'da mawtihi ilman allama wa nafa'a aw waladan salihan taraka aw masjidan bana aw baitan libni sabil bana aw naharan ajra aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mawtihi. Wannan hadithi ya kira nau'ukan ayyukan alkhairi, sai dai a dunkule muna cewa ayyukan alheri da ake so a yi wa mamata musamman iyaye in suka rasu akwai kamar guda huɗu manya-manya. Na farko addu'a, na biyu al-istighfar, yawan roƙa musu gafarar Allah, na uku as-sadaqa, yin sadaqa, na huɗu al-hajj wal-umra, yin aikin hajji da umra. Waɗannan su ne manyan ayyuka da ake so a yawaita. Na farko da na biyu kamar addu'a da istighfari, wannan ko Qur'ani ya nusantar da mu akan haka. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. A cikin suratul hashr aya ta 10 Allah ya bayyana masu imani suna yin addu'a da cewa ربنا اغفر لنا, Allah ka gafarta, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, da ƴan uwanmu da suka ragaye mu da imani, sannan ولا تجعل في قلوبنا غلا. A wannan aya akwai addu'a kuma akwai istighfari. Rabbana ghfir lana, kaga istighfari ne. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, wannan ma addu'a ne. Shi yasa za ka ga ka ambaci dan uwanka da ya rasu da alkhairi, wannan abu ne mai girma. Shi yasa annabi ko rasuwa mutum ya yana yin addu'a sai ya ce musu istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙa dan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbatuwa a wurin Allah don a yanzu da muke magana ana tambayarsa. Na uku shine yin sadaka. Akwai hadisin Bukhari, hadisi na 1388, da wani bawan Allah ya samu annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ya ce babata ta rasu, wato mahaifiyarsa, inda ta samu ikon yin wasiyya, ina tsammanin za ta yi wasiyya a mata sadaka, amma ba ta yi ba ta rasu, zan yi mata ainihin sadaka ɗin. Manzo Allah ya ce ka je ka mata. Sai annabi ya karantar da cewa yana iya yi wa mahaifiyarsa sadaka bayan tara su, kaga kuma sai ya ce ya je yi. Akan aikin hajji akwai hadisi na Bukhari, hadisi na 1699, da wata baiwar Allah ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mahaifiyata na da niyyar aikin hajji amma ba ta samu ikon yi ba ka tara su, zan mata amma ta yi niyya, ta daura aniyar yi amma ba ta yi ba. Sai ya ce ai fadailullahi ahaqqu an yuqda, wato bashin Allah shi ya dace a fara biya. Don haka kenan idan mutum yana da niyya zai iya yi. Ga hadithin shuburma, labbaika an shuburma, sharadi wanda zai aikin hajji ko umara ya tabbatar da shi yayi na kansa gabanin yayi wa wani. To da haka babu laifi in ka je umara ko kika je hajji idan Allah ta'ala ya sa aka bude mana harami nan gaba. Allah ta'ala ya bude mana wannan wuri mai albarka. Allah ta'ala ya bude mana wannan wuri mai albarka a cigaba da zuwa aikin hajji da umara. Akwai alkhairi a cikin yin haka, amma tunda ya zo da jarabawa mu yi haƙuri da jarabawa insha Allahu ta'ala. Fitina ba ta tabbata akwai ƙarshen ta, wanda ke da nisan kwana a cikin mu zai zauna ya bada labari, ya ce akwai lokacin da aka yi wata annoba mai sunanta coronavirus, ko ya ba wa ƴaƴansa ko jikokinsa ko jikokin ƴaƴansa, ya ta'allaka da nisan kwana. An yi annoba kala-kala a duniya duk sun wuce. Akwai wanda aka shiga 749 wacce ake kiranta Black Death, saboda irin mutuwar da aka yi wannan annobar a tarihi statistically ana ga ta kasa ji mutum kusan mutum miliyan 200 aka samu a duniya.
dan annobar abin da suke kirdadan cewa ta rage population din duniya a lokacin kusan kashi ɗaya cikin hudu, kusan 1/4 ta kashe. To kaga duk a yanzu ba wani abu muka gani ba in an yi comparing da irin waɗancan, saboda mutane ne miliyoyi suka rasu, aƙalla a wasu alƙalma sun kawo mutum miliyan 200, ta haɗa Europe, ta haɗa Asia, burane da dama ta shiga. Wani ma zai gudu ya bar garin su ya je wani gari, sai ya je garin sai samu duk garin su mutu, kuma ya je wai ya buye ne sai samu duk garin kowa ya mutu ba wani wanda ya saurara. So waɗannan abubuwa ba sabi bane an yi su a duniya. Allah ta'ala waɗanda a cikin mu zai zama ajalin su, Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu, ya karɓe mu a matsayin shahidai waɗanda za su rayu. Allah ya sa ya zama rahama gare su. Allah ta'ala shi ya san me kuɓuta. To wannan tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam tambaya na ita ce zan iya sallar tahajjud ni da iyalaina a gida, saboda wannan hali da muka samu kanmu a ciki za ka iya yin tahajjud. A cikin al-majmu' Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi juz'i na 3 shafi 526 ya kawo hujjoji da ke bayyana cewa mutum yana iya limanci wa iyalansa a gida a matsayin tahajjud. Ga hadisin Tirmidhi, hadisin 806 wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi ya inganta da ke bayyana da cewa man kama ma al-imam, wanda ya tsaya yana sallah tare da liman, amma ana magana akan sallar nafila a sallar tarawih, hatta yansarifa, bai bar liman ba har san da kammala sallah, kutiba lahu qiyamu lailatin, za a bashi da dan yayi qiyamu lailatin. Anan ba a ce fil masjid ba, liman. Da wannan malamai suka kawo wajen ce man kama ma al-imam, wanda ya tsaya tare da liman, yani fi salatil layl aw fi salatil tarawih, sannan bai tafi ba har san da liman yayi sallah ba, to iya da ladan ya yi kiyamun laili dukkan daransa. Wannan kaga hadisi din ya tabbatar da cewa tunda an ce da liman, idan ka jagoranci iyalanka a gida kai liman ne ko ba liman ba, liman ne. Don haka muna fatan cikin rahamar Allah kana da cikakken lada, kuma iyalanka da suka bi ka sallah suna da cikakken ladan sallan jami'i insha Allah ta'ala, babu damuwa akai. Kuma alhamdulillah mu ma muna haka da iyalanmu idan dama ta samu. To da haka kenan, abu ne mai kyau kana gida da kowa ya sallah sai ka jagoranci iyalai da. Wallahu ta'ala alam. Na kuɓe ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka malam, amin. Malam, menene matsayin agent ko dillanci ko customs broker a shari'a, kuma menene kuɗin da matsayin kuɗin da ake bayarwa ga wanda yake agent akan wani abu kaban a bashi wani percentage? Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni mujalladi da 7 shafi 204 yana magana akan cewa ya halatta aiki na agent ko dillanci ko customs broker, wannan halal ne a musulunci. Wani mutum a bashi kaya don ya je ya sayar, ko kuma ya kawo masu saya a kyautata masa. Amma a nan kuma fa akwai sharuɗa, saboda kada wannan ya sa mutum ya ɗauka cewa duk wani kasuwanci yanzu da ake na zamani ta yanar gizo, musamman wanda yake da label, in ka kawo kaza a baka kaza, in ka kawo kaman pyramid ɗin nan, pyramid marketing, wannan kuma yana da hatsari, saboda ana sai da abin da babu shi. Amma kamar wata kadara ne za a saida mashin gashi na naira 80,000, yake nan sai aka ce ka kawo mai sayarwa, asalin kuɗinsa 80, sai kuka ci riba 85,000, sai aka baka 1,000, wanda sai ya ɗauki 4,000, wannan halal ne, babu laifi a kan haka. Amma a ƙa'ida kuma a nan malamai suka ce in za a sa percentage, a saka a kan ribar ba a kan uwar kuɗi ba. Shi percentage ɗin haƙƙinka zai fito a kan riba, ba a kan asalin uwar kuɗin da aka biya ba, shi ya fi dacewa. Sai ce to an ci riba, kana da kashe kaza a cikin ribar, kuma sai ka kawo mutane aka yi ciniki da su, Allah ta'ala ya sa aka daidaita, sai a baka wannan percentage din insha Allah ta'ala, babu laifi akan haka idan an yi shi. Kuma na biyu suka ce ya zama abin da kake agent akan nasa ya zama abu ne na halal, ba za ka je ka zama agent akan kamfanin giya ba, wannan bai halatta, ya zama dai abin sharadi ne, abu ne na halal. Idan aka yi wannan insha Allah ta'ala babu laifi akan haka. Saboda karancin lokaci sai mu dawo da dan Adam, bismillah mu shiga zuwa ga karatu. Muna suratul baqara, za mu tashi darasi na 5 a wata na Ramadana hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya kan aya ta 214, yau za mu tashi kenan kan 215 insha Allah ta'ala. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yas'alunaka madha ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين
الأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك ماذا ينفقون الله تعالى يتي سنة تنبين كمذا ستير قل ما أنفقتم كتير أبن دقوك تير من خير نألهين فللوالدين لا لن نصادوا زواج أبن من خير نألخير فللوالدين كتير دشي زواج إياه والأقربين دمكو سنتا واليتامى دمرايو والمساكين دتلكاوا مبكاتا وابن السبيل دمتفيا وما تفعلوا دك أبن دقوك أيكتا من خير نألهير فإن الله للي ألا به أليم ألا أكنس مسنين wannan aya sahabbai ne radiyallahu anhum saboda manufarsu ta alkhairi da zuciya ta son taimako zuciya ta son sadaka da kyauta suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yas'alunaka suna tambayar ka ma za yunfiquna me za su ciyar yas'alunaka wanda kai tsaye su suka tambaya a qur'ani bare mun yi magana akan su gaba daya a qur'ani wannan na daya daga cikin su yas'alunaka sai su tambaya me za mu yi annabi dan gata ne baya magana akan san rai idan aka tambaye shi idan babu amsa sai Allah ta'ala ya turo malaika jibril ta kanasta sama ya kawo sako zuwa gare shi ba ta kanasta Kano ba sai dai ta sama kanawa su yi hakuri sai ta kawo sako sai ya kawo amsa so anan yas'alunaka madha yunfiquna suna tambayan ka me za su ciyar babu amsa wurin fiye ya halitta zaman sa dan gata sai Allah ya turo amsa kul kace ma anfaqtum abunda kuka ciyar min khairin na alheri za ku bada shine faril walidaini zuwa ga iyaye wannan aya tana magana akan ciyarwa ne na sadaka ba wai ciyarwa na wajibi ba idan zaka yi kyauta na kudi ko zaka yi sadaka ta nafila waye dace ka bawa a ka'idar musulunci kyauta da sadaka ta nafila wanda suka fi haƙi su ne wanda suka fi kowa kusanci da kai idan mace za ta yi kyauta ko sadaka idan mijinta mabukaci ne to yafi kowa haƙi idan ya kafa kusa da ita idan za ka yi kyauta iyalinka ƴaƴanka ƴan uwanka maza da mata iyayenka su suka fi kowa haƙi
in kuma sadaka ta wajibi ne kamar zakato haƙƙin wanda yafi nesa da kai yafi haƙƙi akan wanda ke kusa da kai kaga adalcin addini kenan in zaka cire zakka baka tunanin mamarka ko mahaifinka ko danka ko iyalanka tunaninka wa yake nesa da kai sai ka duba wanda babu wata alaka kai tsaye da jini in ma akwai alaka da jinin bai da kusanci da kai sosai sai ka fara da su idan kuma ka zo na nafila zaka yi kyauta ta nafila ta sadaka to sai ka duba na kusa da kai suwa suka fi sai a duba wani percentage da ya dace sai a ce to bari a ba su wannan adadin su suka cancanta a bawa mafhum tayyib so zaka sai a dauka sai a mika musu so zaka sun tambayi manzon Allah madha kalmar madin nan ismu shartin ne anan shine muftada'a zalik ismu mawsul ne kuma shine khabar wannan madha din shine muftada wa khabar gabaɗaya daka suna tambayanka suwa kenan ai yas as-sahabata yas'alunaka kadin damiru ne ya udu ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai bi ma'ana yas'alu as-sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna tambayan manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi madha yunfiquna me za su ciyar ai madha yunfiquna jinsan wa qadran wa halan aw kayfan mai za su ciyar na farko kadarin in za a ciyar mai za a ciyar idan zan ciyar ina da naira 1000 ko kana da 1000 iyalanka suna bukatar kudin abinci a yau 2000 zaka dauka ka bari ka hana su abinci ne ko su zaka bawa yasa shari'a sai ta ce akwai kadari na biyu akwai jinsin abinda za a bayar idan za a bayar wani iri ne kowanne ake bayarwa kana da wani abu mai kyau wannan bai da kyau ko kuma tuwo ne gashi nan lafiyayye ko shinkafa wannan kuma yara sun zuba majina a ciki idan za ka yi sadaka za ka ba da lafiyayyen abinci ne ko wanda aka bata da majina wanda ko da ba a yi sadakan ba sai dai a zubar a bola to kaga a nan ma dole sai a yi magana akan me akan jinsin abin da ake bayarwa sannan kuma a yi magana akan halinsa da ake bayarwa shi yasa da haka yas'alunaka madha yunfiquna jinsan wa qadiran wa halan ko kaifan duk wannan ya shiga ciki so daka yunfiquna me za su ciyar don haka a shari'a ana duba mai kamallaka mai nene bukatun iyalanka sai a baka shawara akan gwargwadon abin da zaka ciyar in an ka zo ka tambaye ka ce zaka yi sadaka yanzu sai in ce maka to dan uwa kai ce fa nan yau a abanye ba nawa ne yake ce fa nan naira 2000 ne yake ce fa ne kai kuma nawa kamar zaka 1000 ne zan bayar kai ce fa nan a asin ci ai hakuri Allah ya ga niyyar ka bawan Allah ka je ka babu komai ai ba sai kai ba mafhum tayyib in kuma da tambaye ka nawa kamar zaka sai kace 5000 ce fa nan ka da kake yi kullun kake ko sati sati kace kullun nake yi nawa kamar nawa ne ce fa nan 2000 saura nawa 3000 ne ya karu akai sai kace ce to yanzu zaka iya yin sadaka sai ka dauka sai ka bayar to shine kadiran haram da yake nemo mana aya ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون وانا سورة البقرة آية تتنبيو دشاتر أمارة بنت جينا فارقنت يسألونك عن الخمر والميسر مهل شاهد ويسألونك ماذا ينفقون suna tambayanka me za su ciyar sai Allah ya ce kul ka ce musu al-afwa su ba da al-afwa ibnu abbas Allah ya kara masa da ya ce al-afwa shine abin da ya karo akan bukatunka na wani zango idan ce fa nan kullun kake yi sai ka fita ka nemo sai kai ce fa ne ce fa nan ka 1000 sai ka samu 1100 to abin da ya karo akan bukatun 100 kana iya sadaka da shi amma ba za ka ba da 1000 ka na iyalanka abinci ba saboda haƙƙin suna da nauyi in ce fadan wata kake albashinka naira 120 amma ce fadanka duka 80,000 ne to anan 40,000 da ya karu akai kana iya aikin alheri da shi ko ka cire 10 a ciki ko ka cire 20 ko ka cire 30 amma ko anan idan zaka yi shari'a bata hana kuma ka dan ajiye dan wani abu ba kar kuma idan zaka yi ka manta da haƙin iyali ka ce albashi 120 sannan ce fa ne 80,000 sai ka ce ku yi hakuri watan nan ba ce fa ne sai ka ce na ba wa masallacin an yi haka yayi to shine almubazaranci da Allah ya hana yace kar kai almubazaranci kuma kada kai rowa ba laifi a ruwan walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama cikin fu
Qur'an aya ta 67 Allah ta'ala yace bayin sana'a bayin mai rahama wa ibadur rahman kenan mu'mine wanda idan anfaqu in za su ciyar lam yusrifu ba su almubazaranci daga cikin almubazaranci shine ka kuma ciyar da kudin a inda Allah bai ce a ciyar ba ni a wuri na almubazaranci ne mutum ya tashi daga Abuja ya sayi kudin ticket business class 2.5 million 3 million 3.5 million ya tafi Spain ya je garin Barcelona ko Madrid ya kama hotel iya biyan euro 1,100 per night yayi kwana uku ya je ya biya euro 600 a stadium ya kalli kwallo ya bar makwabtansa ba su da abin da za su sha ƴan uwansa da jini babbaninsa da kawunansa suna halin haulai wannan almubazaranci ne dole ya zama mun gane priority aulawiya namu ne mai muhimmanci kisa Allah ya ce na kwarai ko da su ciyar ba sa israfi walan ya kuturu kuma ba sa rowa kana da naira miliyan ɗaya an nemi taimako sai ka ba da naira 10 ko naira 1,000 gaskiya yayi kadan yayi kadan dole mu koya wannan ba karin magana wai dan Allah baya kadan gaskiya mu gyara shi dan nace fa nema yana kadan ba zai gidanka a baka budget din ce fa nan duk ka ba su tare duka ce bai kadan ba to taya za a yi kuma na aljanna yayi kadan dan na Allah na aljanna ne so haƙƙin Allah sai an yi da gaske ba za mu zauna mu rike karin magana da Allah baya kadan ba mutun ya da miliyan 20 a account din sa ce na Allah ya cire 200 ya jefa ya wuce kullun sai an nemi taimako aikin Allah kenan kullun sai an nema kuma a haka ya jefa 200 yana zargin ladan mai karban taimako a masallaci kuma aka cire rigar ladan aka ce ya saka ko 10,000 za a bashi ba zai da ya saka ta ba zai ce a ba zai saka amma a haka wai ladan ne abin zargi kuma shi an bashi ladan tun ba zai yi ba na Allah yana kada saboda ita aljanna idan muka zo maganar me ake cewa jinsi zaka gane ba komai ake bayarwa a shiga aljanna ba in za mu yi aikin Allah Allah sai mun yi da gaske mutum ba zai shiga aljanna da tsabar ruwa ba dole sai mutum ya ciyar da abinda Allah ta'ala ya bashi to kaga walam yaqturu walam yusrifu wa kana walam yusrifu walam yaqturu kana baina zalika kawama sai ka rika yi tsaka tsakiya ka samu naira 120 a wata ce fanan ka 80 sai ka ce okay to 80 ga sauran 40,000 bari na kashe 20,000 ko 30,000 a wata hidima bari na ajiye naira 10,000 ko wani abu zai taso ko bari na yi 20 na ajiye 20,000 to wannan shine ka'ida kana tsaka tsakiya wa kana baina zalika kawama kalman al'afwa shine abun da ya karu akan bukatunka na yau da kullum wajen ciyarwa to wannan shine kadiran gwargwado duk abun da ya karu a wata ne sai kai in a shekara ne wadanda suke masu arziki kuma Allah ta'ala ya ba su abun da a hankali ana ga kaman ba zai kare ba a hankali dan auren Allah ba abinda baya yi ba to wannan kuma sai mutun ya ga yadda zai ciyar yanzu a wannan halin da muke ciki in mutun ya da dukiya ai ba lokacin da zai nemi lada irin yanzu in mutun Allah ba shi dukiya ta halal wani biloniya ne babu lokacin da ya wuce wannan mutane a garuruwa da dama suna gidaje sai mutun ya je ya bude account din sa ya fito da kudi a siyo trailerin abinci ai ta ba mutane ana jefa musu idan mutun mai mulki ne baya da lokacin da zai nemi rahmar Allah irin yanzu in muna da hanyoyin aikin gada ne aikin hanya ne sai a tsaye da ita sai a canja sai a yi amending doka sai a dauki wannan kudin sai a ce to a sai abinci a raba kowa ya samu dole ya zama ka'ida sai muna gane priority aulawiya ne mai muhimmanci a koda yaushe muhimmancin rai da kuma mutuncin mutane da abin da za su ci yana da aulawiya a shari'a mafhum tayyib haka abin da za a ce kaddaran abin da ya karu akan bukatunka na ce fadan yau da kullum ko na wata ko na shekara gwargwadon yadda ka saba sannan na biyu sai kuma mu tambaya menene jinsin abin da za a ciyar ko kuma nau'in abin da za a ciyar wannan ma Qur'ani ya bayyana mana nau'in shine zamu ciyar da abin da yake mai daraja ko abin da muke son sa ko abin da ake kaunar sa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama wannan zai zama cikin Ali Imran aya ta 92 Allah yake lan tanalul birra ba za ku samu nagarta ba Ibn Abbas ya fasara albir da aljanna ba za ku shiga aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna har sai kun ciyar da abin da kuke so lokacin da ka dauki abin da kake so ka ciyar shine za ka samu aljanna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana haka aikace kullun abin da yake so yake bayarwa Ibn Umar radiyallahu anhu idan yana tafiya da doki sai ka yaba dokin kace kai wannan dokin yana da kai amma wannan rababbe ne sai ce to wannan kenan shine na sadaka abinda aka yaba din shi ake bayarwa
sabanin a yau yadda muke idan ka tashi zaka yi sadaka babu laifi ka bada kayan da ka saka amma kar ka bari su lalace sosai sai ka bari ka dan more su gabanin su yage ko su kobe sai a wanke a goge sai ka ce a ba wani a lokacin kana sha'awar su ba gaba bukatar ba ka dai dana amma san da ka bari ai matar ka ta haba mai gida wannan abu ai ya lalace don Allah ka daina sawa haba haje a bari mana don Allah ka daina sawa ai ba girman ka bane shikenan tunda su lalace ba mallan jodo bai rika sawa to wannan bai yi ba ana bada abin da ake so in abinci ne idan zaka yi sadaka sai tun gabanin a ci sai a ce to a ware kwano ɗaya na fi sabilillahi a gidanka akwai ko mai gadi ko wanda tijo a gefe sai a mika masa ba wai sai an ci an gama ba mimma tuhibbuna abin da kake so zaka bayar amma mu yanzu ɗabi'ar shine ana bada abin da ba a so ba a bukatar haka ka daure ko da abin da kai ake da shi ne ka bada shi gabanin ka ji kai kanka yanzu baka bukatar sa lokacin da ka ji baka bukatar tufafi ko baka bukatar mashin ba yadda ka iya rabuwa da shi ma alheri ne sai ka bayar to akwai matsala a wurin dole koda kana moran gabanin ya kai level din da baka bukata to ka daure ka bada shi to nan shine halin sa nau'in abin da ake so ka bayar sannan kuma karshen ayar ya bayyana mana jinsin shine wa ma tafalu bil khair zamu zo kansa shine sai ka bada abin da yake na me na alheri dan haka abin da ake nufi na alheri shine abu na halal zaka iya kyautar shinkafa zaka iya kyautar ruwa kace ga katan din ruwa na baka zaka iya bada kyautar katan din juice amma ba da ma ka bada crest din giya saboda shi ba alheri bane abin da ake nufi shine kuma dole ba zama halal zaka bayar abinda ba halal ba ba zaka bayar ba zaka iya ba mutun dama rago amma ba zaka bashi dama alade ba zaka iya bashi rago dan yaje yanka ba ba zaka bashi alade dan yaje yanka ba to anan kuma shine dole ka takaita abinda zaka bayar abinda shari'a ta amince ai aiki da shine na halal mafhum tayyib Allah yace kul kace ma anfaqtum dukkan abin da kuka cire ma din nan shartiya ne anfaqtum shine fi'lu sharti falil walidaini wal aqrabin wal yataba wal masakin wa ibn as-sabil shine jawabu sharti so da ka kul kace ma dukkan wani abin da anfaqtum kuka ciyar ku masu imani tun daga sahabbai har zuwa yanzu min khairin na alheri wato na halal sai mu ciyar da halal ba abin da yake haramun ba kudin ya zama halal ne in abin da za a saya kuma ya zama halal aka bayar falil walidaini sai a fara kula da iyaye wanda yake bayyana ya halatta mutum ya yi kyautar kudi ga iyayensa dattijin ka yana zaune ka yi kasuwanci ko ka samu wani aiki ka ci ribar miliyan 5 yana gida dattijo ne ba wai sai ka ce masa kawai to wannan dattijo ga bai san kudi ba sai ka je ka aje masa 3,000 ko 5,000 a ba haka ne sai ka masa fatuwa sai ka dauki miliyan 1 da kuma sai ka kai ka ce abba ga naira ne miliyan guda miliyan guda sai fara Allah ya maka albarka Allah ya kaza kaza Allah ya kaza kaza ka karasa wajen babarka a miliyan 5 aje mata miliyan 1 saboda farin ciki da maka kwalla ka maka addu'a tun kana amin har ka gaji sai ka rike miliyan 3 sai ka ga kuma albarkar da Allah zai kara musu idan dinki zaka yi iyalanka sai sun darje sun zabi wannan leshi dan miliyan 80 za su danka sai ka ce shi kuke so a ko wanda ya fi shi ina yake gashi miliyan 100 sai ka ce to babu za ka saka wannan ita kuma sai ka ce babu wannan za a saka mata ba wai yadda muka saba iyalan mu su sa zanin 20,000 30,000 40,000 sai mahaifiya sai ka dauki bato dan 3,000 sai ka ce wai tsohuwa ce kai ka ji shari da banani inda banani ka bai kai ba za ka zo duniyan ne su duk abin da za ka yi wa mahaifiya kar ya gaza wanda za ka yi wa iyalanka kai ka yi sa'a wata kila magana da wanda iyayen su suka rasu Allah ta'ala ya ji kansu a cikin Allah ta'ala ya gafarta musu iyaye kyautata musu ake duk abin da zaka yi na nafila dinkin sallah ne ke banan sallah ne kyauta ne iyaye suna da haƙƙi lil walidaini mahaifiya da mahaifi ko da ya haura idan baka da baba in kakanka nan ya zama shine matsayin baba idan baka da mahaifiya kaka tana nan ita ce matsayin mahaifiya in kakar mamarka nan ita ce mahaifiya ko da ya haura sama ne Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifinmu wal aqrabina da makusanta
makusanta waɗannan ana irga ƴan uwa kamar waɗanda suke shaki kai kole abin kole ummin wato wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya duk wannan sun shiga ciki a nan gurin sai ka kula ka ga ya zaka kyauta da musu wacce uwa ɗaya uba ɗaya kuke wacce uwa ɗaya kuke wacce uba ɗaya kuke wani uwa ɗaya wani uba ɗaya duk waɗannan su ne mafi kusanci kalmar aqrabina yana nufin jam'i ne al-aqrabuna mufradi sai a ce al-aqrab makusanci kuma an kawo shi da siga ta mubalaga alwalid fa ya dai alwalid dai ne tasniya ne uwa da uba guda biyu kenan to da sai ka duba kuma a aqrabina makusanta wanda yake kowa kusanci da kai na jini yafi kowa haƙƙi na kyautar da zaka yi ta nafila ba ta farilla ba so dole kuma sai a gane yaya ake yi idan babbanka na nan haƙƙin babbanka akan ka yafi haƙƙin dan babbanka idan kawunka na raye haƙƙin kawunka akan ka yafi haƙƙin ɗansa saboda me saboda kawun yafi kusanci da kai akan dan kawo sannan baffa yafi kusanci da kai akan dan baffa sannan kaninka yafi kusanci da kai akan dan kani yarka tafi kusanci da kai akan danya to haka ake duba al-aqrab wanda sai a duba wanda suka fi kowa kusanci kusanci sai ka fara basu in abun na daiwa har ya isa wanda suke kan ƴaƴansu ko abun da ya kama da wannan wal yatama da kuma marayu su ne na uku an kira iyaye an kira makusanta an kira marayu marayu haƙƙinsu yana da nauyi a cikin addinin musulunci wannan yasa zamu gani a qur'anance Allah subhanahu wata'ala ya kira marayu a qur'ani a ɗaiɗai wurare guda 21 Allah ta'ala yake mana magana akan marayu mu taimake su mu kula da su kalmar yatim shine mufradi guda 1 al-yatama ko al-aitam wannan kuma shine a matsayin jam'i ka'idan yatim shine wanda babansa ya rasu tun bai kai gaba ta balaga ba malamai kuma sukan ce a dabbobi wanne ne maraya shine wanda uwa ta mutu in ka samu dan akuya to idan uwar ta rasu shine ta zama marainiya me dalili dan uwar ke ciyarwa da tufatar da uwar ke tufatar ciyarwa da shayarwa a cikin dabbobi ai uwa baya ce bane ita uwar ke sha da kan uwar sai ta rasu ta rasu ta badda to ba wai ya zama maraya saboda uwar ke ciyar da shi ba baban ba wadilla baban ma yana can yana ta yawon sa shi a kun taure ina ruwan sa ko rago ina ruwan sa amma a mutane maraya shine wanda uban ya rasu yana karami saboda me saboda wajen zama uba ne tufatarwa uba ne kudin makaranta uba ne abinci uba ne magani uba ne so wanda ke dauke da nauyi idan ya zama babu shi to wanda aka bari a baya ya zama maraya wadannan marayu sun haƙin su iya da nauyi a yanzu ne muka shiga zamanin da kula da marayu yayi karanci ga hadisan kowa ya haddace su amma wallahi aiki da su yayi karanci yanzu faɗi hadisi daya duk mai sauraro na don Allah ya taba ji ko bai taba ji ba ina da yakinin a cikin masu sauraro na kashi 99 cikin 100 sun taba jin hadisin amma matsalar shine ya aiki da shi ga hadisi a cikin Bukhari hadisi na 2334 annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ana wa kafilul yatimi ka ataini fil janna ni da mai daukan nauyin maraya haka muke a cikin aljanna yana da matukar wahala ka ji musulmin da ke jin wa'azin da bai taba jin hadisin nan ba haka muke a cikin aljanna don Allah akwai ni'imar da ta kai wannan a duniya annabi ya ce kuna tare da shi haka ya nuna ya tsan as-sabaha wal wusta wadannan ya tsan annabi ya ce kuna tare akwai wata gara basar da ya kai wannan amma yanzu muna cikin society da marayu ana sace su in kaga an kama yaro an cire gabansa an je za a yi sihiri a cikin guda 19 marayu ne abokin ka maraya da ya rasu ƴaƴansa ka san da suke ciki kai ce ba dan azumi a gidanka ka tambayi gidansa ƴan uwanka da suka rasu ka tambayi gidansu yanzu a ci abinci wani plan kake ka dauki nauyin su amma dai ga hadisin ni da mai daukan nauyin maraya haka muke a cikin aljanna haba jama'a ko a nan duniya a duba sarkin makka a ce in ka taimaki maraya za a gina maka gida gefen gidansa a makka dan Allah akwai darajar da ya kai wannan a duniya za ka gani yanzu a ce ka dauki nauyin maraya sarkin makka zai gina maka gida kusa da shi to ba nan ba sarkin makka ba a aljanna annabi ya ce kai da shi ga gidanka ga gidansa akwai abin da ya wuce wannan amma duba yadda halin da marayu ke ciki a yanzu ana sace su wasu marayun ƙarfi da yaji sun zama ƴan tasha da nigogi ba mai kulawa da su wajibi ne zama a cikin society a ɗaiɗaikun mu a al'ummance ana kula da maraya ni in kula da makwabta na me suke ciki marayu me za a taimake su duk azumi ne dan wani abu ka basu in ka samu a farkon azumi yaki in baka samu tallafi ka samu basu a masallatai zama duk masallaci muna da committee kula da marayu
Malam Muhammadu na sallah ya rasu tare da mu, ya rasu suke ciki. Me za mu taimake su? In ba za ka iya ba, dan uwanka ka dauki koda ma raya ɗaya ka aje a cikin gidanka mana. In ba za ka tuna ba, dauki guda ɗaya yadda kake daukar nauyin ɗanka Muhammadu, ko kake daukar nauyin ɗanka Ibrahim, ko Abdullahi, ko Abdurrahman, ko kake daukar nauyin ƴarka Safiya, ko kake daukar nauyin ƴarka Hawwa, to dauki wani maraya ka aje ka dauki nauyin su tare. Annabi ya ce in kai wannan haka kuke a cikin aljanna, ga ka gashi. Haba jama'a, maganar Annabi fa gaskiya ne, ba fa wasa ba ce. A hukumance tun daga karamar hukuma, matakin jiha, matakin ƙasa, dole zama akwai tsari na kula da marayu. Wallahi duk al'ummar da ke kula da maraya, Allah yana mata rahama. Duk al'ummar da ta juya marayu baya, Allah, wallahi Allah ta'ala baya sawwaka mata. Wani mutum bai san manzon Allah ya ce zuciyarsa ta ƙeƙashe, shi wallahi baya jin wani imani ko taushe. Zuciyarsa a ƙeƙashe ke jinta, ba ta wa wani sauƙi, ƙeƙashewa ta yi, yana jinta gaba ɗaya kamar dutse. Yayi za a yi ta yi taushi, imani ya shiga cikinta. Hadisi na cikin silsilar Sahiha, hadisi na 854. Annabi tsira da aminci sabata gare shi ya karantar da shi ababe guda uku, ya ce in kai biyu za su samu. Na farko ya ce ka kusanci maraya, ko ka kusanto kanka ga maraya. Ya zama kenan duk harkar da kake kana da maraya kusa da kai. Na biyu ya ce wamsah ra'sahu, ka riƙa shafan kan maraya. Na uku wa at'imhu, ka riƙa ciyar da shi. Annabi ya ce in kai wannan, wallahi zuciyarka za ta yi taushi, kuma buƙatunka da kake neman auren Allah zai biya maka. Zuciyarka za ta yi taushi, kuma buƙatunka auren Allah, Allah ta'ala zai biya maka su. Me muke nema ne wuce wannan? Kawai fa kusanto da maraya da shafan kansa yana sa zuciya ta yi taushi da bashi abinci. Amma yau a cikinmu waye damu da halin da marayu ke ciki? Dole ya zama akwai tsari na ya za a taimaki marayu. A ƙaramar hukuma, a matakin jiha, a matakin ƙasa, wani tsari muke da shi na mu tallafa wa marayu? Wani tsari muke da shi? Duk wanda ya mutu akwai rijista da za a zo a yi ‘ya’yansa, a riƙa mutu ba a wani hali suke ciki? Shin suna gado ko ba sa yi? Suna koyon sana'a ko ba su yi? Yaya lafiyarsu take ciki? Yaya suke ciki? Mu yi wannan mu ga rahamar da Allah ta'ala zai mana. Mu duba yadda kakanninmu da iyayenmu suke tausayin maraya. Ina da kaka, Allah ta'ala ya cikanta ta wajen mahaifiya. Ina yaro ƙarami na karaka ta anguwa. Idan za mu fita anguwa, akwai layin da take bi magidanta sun rasu guda biyu, sai ta riƙe ɗan kuɗi a hannunta, ‘yan kwabbai a lokacin. In muka je yaran suna waje suna wasa, sai ta musu kyauta ta wuce. In suna cikin gida sai ta shiga gidan akwai marayu an kawo, sai ta musu kyauta, ta kama su ta musu addu’a. Wani lokaci ta yi kuka ta zubar da hawaye mu wuce. Mun taɓa hutuwa zan raka ta, mu bi wajen ta ce a ba ta da kuɗi za ta ba su, ba za ta bi layin ba. Ba ta iya bin layin da gidan marayu ke saboda ba ta da abin da za ta ba su. Ta taɓa hutowa ta tafi gidan mahaifina a dare, ta iso wajen magariba, kuma very odd time in zan tuna wajen 79-80 a dare ta taho. Ana ta mamaki me ya kawo ta, wai a anguwar da take makwabtansu akwai marayu haka kawai, an da ke su wani ya ci zalunsu ya taɓa su, suna ta kuka, kukan ya sa ta gudu. Akan an taɓa maraya Allah ta kwana anguwar? Maraya na kuka na kwana kusa da wannan halin? Saboda me tana ga Allah zai fushi da anguwar? Marayan Allah ne bai ke kuka, haka aka ci zalunsa sai ta gudu a anguwar. Kuma wallahi duk waɗannan hadisan ba su haddace su ba, mafiyaya ba su haddace ba. Amma na carare suna da tausayin marayun, kawai an gaya musu taimakon maraya iya da kyau, shikenan ba. Irin wa'azin dama na turmi da za a zo babu wani ingantaccen magana, kawai za a yi ta baku labari ne, ba aya ba hadisi. Amma ya shiga jikinsu kuma sun riƙe, kuma har suka mutu suke aiki da shi. Amma mun yanzu ga hadisa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Kuma maraicin nan ba kowa yana iya bari. Ba wanda ya san ranarsa. Yau idan ka faɗi kana su ko na rasu ko wani su, wanda muka bari a baya sun zama marayu. Ai, ita ce rayuwa. Ba wani wanda yake da tabbacin shi ma da marayu ne bari. Waɗanda aka bari akwai rasu da iyayensu ba su nasu ba su ba. Wal masakin, masakin shi kuma jam'i ne na miskini. Jam'i na miskini, miskini kuma shi ne a ce talaka. A ƙa'idar Ƙur'ani Allah ta'ala ya kace a taimakin miskini, wani lokaci ya ce faƙirai. Idan aka kira miskini, ba a kira faƙiri ba, to ana nufin ku taimakin miskinai
da fakirai kamar misali ayar da Allah yake cewa a ciyar da miskinai anan ya fara akwai inda kuma ya kira a ciyar da fakirai din bai kira miskinai ba da biyarun ba lil fuqara'i muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadla يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ to kaga a wannan aya da aran ma ya kawo cikin suratul hashr aya ta 8 Allah ta'ala sai kira miski fakirai bai kira miskinai ba anan kuma sai kira miskinai bai kira fakirai ba ina ka kira ni miskini ba kira fakiri ba to a taimaka mun zo tafsiri sai mu ce wal masakin a ciyar da miskinai da fakirai saboda ɗaya na shiga cikin dan uwansa automatically mun ba kira ba ayin da yake na hashir aya ta takwas sai mu ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim abada sadaqa ga fakirai da aka kira ayar da miskinan da ba a kira ba wadanda suka yi hijira saboda su kalmomin fakiri da miskini in an kira ɗaya ba a kira ɗayan ba to tabbas ɗayan ya shiga cikin ɗayan amma in aka kira su guda biyu a nan kuma sai mu bambance ba laifi ka babu misali inda Allah ya kira guda biyu إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة wannan cikin suratul tauba ayata 60 Allah ta'ala ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin abun sani kadai za a bada sadaka ga fakirai da miskinai so a nan da ake kira fakirai da miskinai a wuri daya to sai mu bambance tafsirin fakiri da ban miskini da ban a tsakaninsu wanne ya fi talauci abin da muka fi tashi shine miskini ya fi talauci amma abin da ya tabbata da nassin qur'ani fakirin ya fi talauci so daga wanda ke da tsananin talauci shine fakiri wanda in aka yi ruwa da safe bai fito ba zai samu abinci ba kuma su suka fi yawa a cikin al'ummar mu yasa irin wannan hali na lockdown din dole a rika taimaka musu masu wadata cikin musu taimaka wadanda su abincin su suke da fiye da bukata su taimaka hukumomi su taimaka saboda society ne na kusan mafiya yawa kowa sai aka taike ne wato su ne asalin fakirai masakin kuma wanda suke da dan dama dama in aka ya zauna na sati ɗaya biyu zai iya cin abincin an wuce aka ya shiga damuwa yanzu wanda ke da aikin albashi da gwamnati ko ka hana shi zuwa ofis a kan ayi lockdown shi albashin sa na gudana taimakonsa aka yi baya kona kuɗin mai yaji wajen aiki ya huta amma wanda baya aikin gwamnati kuma ya shiga wani hali to kisa idan za a taimaka dole a kula da su wane ne ba sa aiki don shi ne aiki ko bai je aiki ba zai ci albashinsa amma wanda baya aikin nan ba to a duba masu karamin karfi a rika taimako yana cikin abin da zai sa Allah ya mana rahama so da haka anan Allah ya ce a tambayi miski a taimaki masaki mufradi shi ne miskini wanda ainihin talauci ya mai da shi kaman gida kuma kana iya ganewa wani daga kaga yana tafiya ka san daga kaga rigar jikinsa takalminsa ka san ba shi da abin da zai yi ba shi da shi su dole ka taimake shi wanda fa bai san babu ba shine yaro karami mahaifi zai waye gari ba da kudin jefa ne 500 in zai wuce gaban babban upstairs mai hawa hudu ko biyar dan san ya gani dan shekara hudu zai ce baba sai mana gidan nan ba ruwansa kuma kace babu bai san babu ba shi a dictionary sa babu kalmar babu so in ya fada sai kace to insha Allah ba za a Allah ya kawo amma an ka tsaya bayanin babu shi yaro bai san babu shi yasa ba su ke cewa wai yan ba ni babu ita kanta babu in sun samu wuri za a ba su za su kashe kamar da ake kashe kudi ba su babu ne so a taimaki miskinai Allah ta'ala ya ce ku rika ciyar da sadaka ta nafila ga miskinai mu je mu duba waɗanda suka goge wajen wannan yanzu ka je ka duba kissar Suleiman Raji da bayar Adam wanda ya bada gudumawan kuɗi da ya kai 17 billion USD 17 billion dollars ya mai da kansa shine daga cikin richest mutane a ainihin Middle East ya bada kuɗin nan a 2011 ya bada sadakar kusan kashi 75 cikin ɗarin abin da ya mallaka
remaining din kuma kaman 25 ya bawa iyalansa gaba ɗaya ya zauna bayi da komai from rack to riches to rack haka yi waye gari daga talauci wadata ya koma cikin talauci kuma haka ya zaɓa wa kansa da kansa ya ce haka yake jin daɗin rayuwarsa a lokacin according to Forbes magazine ya ce wanda suka fi kowa kuɗi mutum 100 a duniya da suka fi kowa arziki ka ɗauki kuɗi 17 billion USD dala 17 billion a maye bayan kuma ya ce yana samun peace of mind saboda me saboda ya zo duniya ba komai kuma zai koma wurin Allah ba komai haka yake sha'awa duk abin da ya mallaka ya bayar fi sabila ɗauki irin cewarsu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ita dukiya mai amfaninta ba a taimako da ita ba akwai ma taimakon da ya dace da ba sai an roƙa ba kamar na ciyarwa ka ɗauki abu ka ba wannan bakin lahaula bakin hamdala bakin da ke la ilaha illallah kawai ka sa masa lomomi ya ci shi har wani aiki ne kuma Allah ya baka kuma ka sani cewa yadul kulli ya khairun min alladhi subla hannun da ke bayarwa ya hannun da ke karɓa in fa Allah ya ga dama kai da ake nasiha ka bayar ko ni da ake nasiha na bayar sai Allah ya maida kai ko ya maida ni mabukacin ai abu ne mai sauki a wurin Allah kai ka samu damar da zaka taimaka ai rahama ne wanda ba ake cewa taimake shi bayi da abun bude baki a yau shi ma ba Allah ya halice shi kuma kai ya baka abin da zaka ci a Ramadan shi ko bai da abin da zai ci a yau har sai an roke ka baki ne ba da yake Allahu akbar yake alhamdulillah yake subhanallah yake bismillah aka ce ka taimaka a sa abin da za a yi bude baki da shi har akwai wata magana a ciki a halin da yake azumi wal masakin da miskinai wa ibnus sabil karman ibnus sabil shine dan as-sabil hanya as-sabil shine at-tariq at-tariq to ibnu sabil sai a ce ibnu tariq me yasa aka ce dan hanya saboda kwanakin da yake akan hanya sun yi yawa in ka lazunci abu sai a ce wannan ai dan masallaci ne to a ce dan masallaci wanda ke kwanan masallaci so an ce dan hanya shine ya lazunci hanyar yayi yawa har ya zama danta so da kan ibnu tariq a yanzu mafiya yawa matafiya ba kowa yake da tsadanin bukata irin wannan ba kaman ada da babu keke balle mashin balle mota balle jirgi kakanninmu sun je aikin kaji da kafa kakan babana sunansa Ishaq ya tashi tun daga Fantami ya tafi har Makka yayi aikin haji da kafarsa to ne kusa ne asali wa bulus sabil wannan guzuri zaka rike ada ya kai har ka je kai ka dawo to sai daga sun kama hanya sun yadda zango a wuri sai su har noma su kama hanya su ce to a lokacin da ake tafiya da kafa za ka ga matafiya sun yi yawa wani zai tashi daga Najeriya ya je Sudan wani ya je Chad wani ya tafi Saudiya haka ake yi to za ka ga shekaru ake akan hanya ana tafiya da kafa wani ma ya yi sallama da iyalansa sai ikon Allah ya dawo wani ma ba ta ma wani sai ya shekara 20 ga jiyada a tafiya amma yanzu a jirgi cikin ni'imar Allah sai a tashe ka awa 4-5 ka isa in an kammala kana jirgin ka kira waya ka ga yaran ka mun shiga kafa ci to ko a yanzu matafiyi yanzu akwai wanda suka zo kasar mu daga kasa an yi lockdown an kulle su to sun zama wani sabbin wasu yan Najeriya suna London wasu suna Dubai wasu suna America in ya shiga wani hali ya shiga wani sabbin don yayi tafiya guzurinsa ya kare kuma an toshe airport ba zai iya dawowa gida ba duk waɗannan ya halatta a taimaka musu wa ma taf'alu min khairin Allah yake duk abin da kuka aikata na alheri kuka ciyar nan alal fa inna Allah bihi alim Allah ta'ala mai ilimi ne akan sa ya sani zai ba kula da subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى